darasinmu na yau za mu yi magana ne akan rayuwarmu a yau. Barkanku da zuwa Captain Sadauki YouTube channel. Ina son ku sani da cewa tun daga ranar da mutum ya faɗo zuwa duniya ake fara lissafi ran da zai bar wannan duniya. Zaka iya rayuwanka iya wanda zaka iya, kuma ba abin da zai kashe ka sai in kwanakinka sun ƙare. Ba taɓa samun lokaci irin wannan ba a tarihi yadda mutuwa take ma 'yan adam ɗiban 'ya'yan kanya. Ko ina ka zaka mutuwa, daga rukuni zuwa rukuni, tari zuwa tari, komai ma mutuwa yake yi, hatta da bishiyoyi da duwatsuna. Duk wani abin da yake doron ƙasa a lokacin nan mutuwa yake. Amma duk da wannan mutuwan da ake yi, kuma kullum ƙara haihuwa ake yi. Wannan wace irin rayuwa ce muke ciki da ba a ɗauki rayukan mutane a matsayin komai ba? Mutane na cikin kunci kuma su zama matattu. Wayyo Allah rayuwa, wannan wani irin rayuwa ce muke ciki da iyaye ba su tausayin 'ya'yansu, 'ya'ya ba su tausayin iyayensu, shugabanni ba su tausayin mabiyansu, mabiya ba su tausayin shugabanninsu. Ita fa arewan shekara 20 da suka wuce, arewa guri ne da ke cike da soyayyar juna, kishin juna da tausayin juna. Amma arewan yau ta zama kamar kwata. Arewan yau ta zama gurin da ake sace-sacen mutane. Arewan yau ta zama gurin da aka mai da luwaɗi, fyaɗe, tsafe-tsafe ya zama ruwan dare. Wai abin tambaya anan shine, wai zagin da muke ma shugabanninmu shine zai sauya mana yanayi na kunci da muke ciki a yanzu? Ko kaɗan ba zai sauya mana komai ba, sai dai ya ƙara samu a cikin kunci. Domin duk littattafai masu tsarki da Ubangiji ya aiko annabawansa da shi, Injila, Zabura, a Taura da Alkur'an, babu littafin da suka ce a zage shugaba. Tabbas na fahimci yadda muke ji, abin na da matuƙar cin rai, musamman gare mu talakawa, wato mabiya. Daga lokacin da shugabanninmu suka kasance marasa adalci da tausayi, amma kar mu manta da cewa ba su buƙatan tsinuwa da zagi, domin idan Allah ya la'ance su, mu za mu sha wahala. Amma idan muka yi masu addu'a, sai ku ga Allah ya gyara mana su, sannan ya sa musu tausayinmu a cikin zukatansu. Ya Allah ka gafarce mu, ya Malika ka shirya mana da shugabanninmu. Mun gane cewa zagin shugabanni baya canza komai a cikin lamuran rayuwarmu. Ya Allah, mun bar maka zaɓi domin kai kaɗai ne mai iya zaɓin da ba na dama. Ya Allah ka kulle mana masifar da take addaban arewacinmu, sannan ka buɗe mana alheri a cikin wannan ƙasar tamu. Allah ka kawo ma arewa zaman lafiya. Daga naku Sadauki Abubakar, na gode.